Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na sanin magani, sirrin aljanu da magunguna. Yau muna magana ne insha Allah akan abin da ya shafi aljani ashik, da yadda yake cutar da ɗan adam da kuma yadda ake magance matsalolinsa. Menene aljani ashik? Aljani ashik shine aljanin soyayya, shine wanda Bahaushe ke kira namijin dare, su kuma masu harshen Turanci suna ce mashi spiritual husband. Wannan aljanin shine mai shiga cikin jikin ɗan adam sakamakon so da yake wa mutum, amma wannan so ba san arziki ba ne. So ne na zalunci da fasikanci, kuma so ne na amfanin da zai samu a cikin ɗan adam kawai. Domin za ka iske yana jikin mutum da sunan yana son sa, amma bai damu da ci gaban mutum ba. Hasali ma sai dai ya kassara rayuwar mutum ta hanyoyi daban-daban, kamar sanya masa cututtuka iri-iri da jawo masa asara a dukiyarsa da kuma addininsa. Ana samun aljani ashik cikin musulman aljanu da kafiransu. Musulman aljanu da ke irin wannan aika-aika su ne fasikan musulmai da kuma jahilansu. Kamar dai yadda mutane suke da fasikai da jahilai a cikin mu musulmai, to haka ma ake samun fasikai da jahilai a cikin su aljanu. Musulman kwarai daga cikin aljanu ba sa irin wannan mu'amala da mutane. Ana samun irin wannan aljanin cikin nau'ukan aljanu da muka ambata a darussan da suka gabata, sai dai banda aljanun haske da kuma aljanun wata. Wannan aljanin mazansu da matansu suna wannan aika-aikan shiga cikin jikin mutum da sunan soyayya. Mazan aljanun suna shiga cikin jikin matan mutane, sannan matan aljanun suna shiga cikin jikin mazaje daga cikin ɗan adam. Suna shiga saboda buƙatar kansu, sannan kuma suna iya shiga ta hanyar sihiri ko ta hanyar hasada. Saboda hasada, akwai aljanin da ke masa hidima. Da zarar mai hasada ya yi hasada, idan aljanin ya hango ya gani, sai ya shiga cikin jikin wanda aka yi ma hasada, ya fake ta nan ya cutar da shi. Shi yasa masu sihiri, wasu ƙware a harkar sihiri, idan suka tashi yin turan aljani zuwa ga wanda aka yi wa sihiri, idan namiji ne sukan tura masa mace, in mace ce sukan tura mata namiji, saboda dan a samu soyayya ya shiga tsakaninsu. Domin soyayya na iya shiga tsakanin mutumin da aka tura wa aljana, ta ji tana son wannan jikin sai ta nace, kaga kenan babu ranar fita. Sannan haka shi ma namiji, kuma ita ma mace da aka tura mata aljani namiji, hakan na iya sa ya kamu da santa, da wannan zai sa ya nace, haka babu ranar fita. Manufarsa na shiga jikin mutum, galibi abin da ke sa aljani ashik ya shiga jikin mutum shine fasikanci. Yadda mutum ke sha'awar mace daga jinsinsa, haka aljanu ke sha'awar mata daga jinsin ɗan adam. Saboda duniyar aljanu cike yake da munin halitta, mazansu da matansu. Shi kuma ɗan adam Allah ya karrama shi da kyawun halitta, don haka sai suna sha'awar matan jinsin ɗan adam. Irin wannan soyayyar takan kai matsayin da aljanin zai gwammace ya mutu da ya fita daga jikin, saboda tsananin so da yake wa jikin mutum. Aljani ashik yana yin aure da mace cikin mutane har ma su haihu. Sai dai wannan auren na fasikanci ne, domin babu aure tsakaninmu da su, kuma babu waliyi, ba sadaki, ba shaidu. Sau da yawa idan muka yi karo da irin wannan aljanin, jahilan musulmansu, idan muka yi ƙoƙarin nuna masu kuskuren yin hakan, sai su ce ai sun biya sadaki. Sai su lissafa mana abin da suka bada, galibi kuɗi ne naira 500 da goro ko makamancin haka. Idan muka tambayi mara lafiyar bayan ta farfaɗo, ko wani ya taɓa bata wannan abubuwan da suka lissafa, sai su ce cikin mafarki wani ya taɓa bata wannan abubuwan. To amma babu waliyi, babu kuma shaidu, a nan muke kama su. Wayannan su ne jahilan cikinsu, masu ganin cewa in sun biya sadakin mace, za su iya ɗaukar mace a matsayin matarsu. Irinsu akan nuna masu kuskurensu, a yi masu wa'azi tunda musulmai ne. Wasunsu akan samu su gyara cikin sauƙi, wasu duk da haka sai an kai ruwa rana. Amma fasikansu da kafaransu, dama fasikanci da zalunci ya kawo su, don haka maganar biyan sadaki ko sun biya sadaki bai mata so ba. Kuma maganar a yi masu nasiha
ma bai taso ba don ba zai yi tasiri ba. Aljani ashik na iya yin kamun yarinya tun tana ƙarama, sai in ta girma sai ya aure ta. Ana iya samun aljani ashik ya shiga jikin yarinya ko ya kamunta a matsayin wanda zai aura tun tana shekara 3 zuwa 7 ko makamancin wannan. Domin mun samu matsaloli da yawa. Aljanin idan ya bayyana sai ya ce ya shiga jikin wannan yarinya yau tsawon shekara 18 kenan ko 20. Kaga kenan tun tana ƙarama ya shiga. Alamunsa za mu kasa alamunsa gida 4. Alamunsa a kan ƙananan yara, alamunsa a yara 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba, sai kuma alamunsa ga matan da suka yi aure, da kuma alamunsa ga namiji. Alamunsa ga yara ƙanana, yaro ko yarinya mai taurin kai ko rashin kunya. A samu yaro mai tsaurin ido, ma'ana bai jin kunyan yin abubuwa a gaban manya, kuma ko ka masa magana ya kalle ka cikin idanunka baya ko shakka. Aikata abin da bai kamata ɗan shekarunsa ya aikata ba, kamar wasa da al'auransa ko al'auran wani cikin yaran irinsa. Ƙin makaranta, yawan son keɓanta a cikin duhu ko bayi, magana a cikin barci ko taunar haƙori cikin barci, yawan barci da rashin son yin abin da zai amfane shi. Duka waɗannan na daga cikin alamun shafin aljani ga yaro ko kuma yara ƙanana. Sai alamunsa kan 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba. Ƙin son yin aure na daga cikin manyan alamunsa, ta hanyar ƙin kula da duk wanda ya zo neman ta, yawan barci da tunani da mantuwa, yawan fushi da kuma yawan gardama, rashin tsayayyen mijin aure. Sau da yawa za ka samu yarinya tana son aure can cikin zuciyarta, amma duk wanda ya zo a sannu sai ya janye ba tare da wani ƙwaƙƙwarar dalili ba, ko kuma kan abin da bai taka kara ya karya ba. Hakan na faruwa ne dalilin aljani ashik na sanya ƙyamar ta a cikin zuciyarsa, ko ƙyamar shi a cikin zuciyar ta, ko ya sanya mata mummunan sifa da idan ya tafi mai neman nata ba zai sake dawowa ba, kuma shi kaɗai ke ganinta da wannan sifar, ko ya sanya mashi sifar da za ta ƙyamace shi duk ba tare da sun sani ba. Yana iya sanya mata warin jiki da shi kawai ke ji banda ita, hakan zai sa ba zai sake dawowa ba, ko kuma shi a sa masa warin jikin da ita kawai ke ji, hakan zai sa ta ƙyamace shi.